Captain Film za ku je ku kalla a wannan satin. Na farko masarauta kuma yayi kyau sosai. Ku je ku kalle sa, dama na gaya muku masarauta zai fito yau, to gashi nan masarauta ya fito. A je a kalle sa, Kingdom kenan. A je a kalle sai kuma wutar jeji algaita film ne, sannan kuma babban jarumi ne Allu Arjun. A je a kalli shi ma film din nan shi ma ya hadu. Sai kuma Malik shi ma Malik yayi kyau sosai. A je a kalle sa, film ne wanda yake fada akan kasarsa, yake fada akan yan siyasa, abin da suke baya dacewa. Yake ganin bayan su, film din yake kyau, sannan yana samun irin kwarin gwiwa daga talakawa ne tun yana karami ya girma. Film din nan yayi kyau, ku je ku kalle sa. Sai kuma na gaba shine Sarkin Dawa shi ma yayi kyau. Film ne akan namomin daji, amma ya making sense, suna magana me haka da yayi ma'ana, story yayi dadi sosai. A ji a kalle. Sai kuma mai kwalisa kuma Terenam film din nan na soyayya na Salman Khan, wanda yake haukacewa a ƙarshen film din, ya haukace fa a farkon film din ya haukace, ƙarshen film din ya dawo, zai dawo yanda yake. A ce yarinya yana tunanin in yaje zai same ta ya ga ta mutu ya ƙara koma hauka. Kai film din nan in dai kana da ragowar zuciya ma wallahi sai ka mai kuka. Sai kuma mai makera shi ma yayi kyau sosai. Makera shi ma jarumin nan ya iya film sosai, ina yabansa sosai. Shi ma film ne akan mulkin kama karya da ake yi wa talakawa, shi ma yayi kyau sosai. Sai kuma kulafuci shi ma wannan jarumin ya iya fina-finan bincike ya fiye yi ma, amma shegen jarumi ne, ya iya film, aje a kalle. Sai kuma Reno ma yayi kyau. Reno wannan film din fa shi ma yayi making sense, saboda me sun yi aure ba a so, ya je banka mata ciki tun kafin ai aure, amma kuma suka haifi dan, sannan auren su ya zo da kalubale. In kana son kalli film mai darasi ka je kalli film din nan, kamar yana faruwa ma a society mu. Sai kuma yar sanda ma yayi kyau, shi ma ya making sense, wani mana'uri ne shi kuma maye, shi ma za ga ya kwamushe mutane kuɗi ya kashe su, yayi kyau. Sai kuma kaifin basira shi ma yayi kyau, aje a kalli kaifin basira. Wa'annan fina-finan da na karanto muku gaskiya sun yi kyau sosai. Kawai kira shi ma jarumin nan ya iya film sosai, ina yabansa sosai. Shi ma film ne akan mulkin kama karya da ake yi wa talakawa, shi ma yayi kyau sosai. Sai kuma kulafuci shi ma wannan jarumin ya iya fina-finan bincike ya fiye yi ma, amma shegen jarumi ne, ya iya film, aje a kalle.